abu har ya dawo lafiyar salau sai dai ku ci kayan ku yan uwan mayu barka da shigowa baba na Allah uban talakawa salin jikan yanayi na isa gurin sarki ta uban gidan mutu a bai tilal uban gidan naki ya ila wushi ne mai sakaci oyayo ruwan sauki ta alhayi ne alamumi ta Allah uban gidan kowa sai murna ga mu talakawa yagun manzo arzikin gurin shawa dan amina ga tan larabu ji arziki gurin kowa alihi ka sada sahabbaya Allah ka sa sharifawa Allah ka sada buhari babu buhari shugaban talakawa buhari ya dawo sai murna ga mu talakawa na fadin bai da lafiya ne ana ta babatu a to gashi ya dawo da muhimmin shika da dan waya sai murna ga mu talakawa gaskiya dawakin karfe sai murna ga mu talakawa lafiyar salau sai dai ku ci kayan ku yan uwan mayu maganin shigowa babu da Allah uban talakawa
babhar tsoho ya sauka da kwari talakawa na barka da zuwan kafin tsoho kai ke mana gyara sallin da sauka ba mu buhari tsoho ya sauka da kwari talakawa na barka da zuwan kafin tsoho kai ke mana gyara kaba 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 talakawa na barka da zuwan kafin tsoho kai ke mana gyara sallin da sauka ba mu buhari tsoho ya sauka da kwari ga tsoho zaki kashe kura sallin da sauka ba mu buhari to ya sauka da kwari talakawa na barka da zuwan kafin tsoho kai ke mana gyara da ke da farin saka ta zuma talakawa na mulkin ka da dadi sallin da sauka ba mu buhari sai dai kuma mun san ba ta gari su kuma mun falle su da fadi Why Sallin da sauka ba mu buhari ni ana maganar kan aje hutu
Yeah.